Assalamu alaikum, sunana Abba Lippi. Ina tare da Babangida ko? Babangida ɗan babban gida an ba kwallo ba a Yau, saura kuma ɗaya sunan. kira na kuma Babangida Raspona uwar lissafi. Raspona uwar lissafi. To shi wannan shine Raspona uwar lissafi wanda idan ka faɗi shekarunka guda nawa ne zai gaya ma kwana nawa ne a shekarar adadinsa. Kuma idan kana musu bari mu gwada muku kuje yanzu. Yanzu ni ina da shekara 25 amma ka ɗaga murya fa saboda masu kallo su fa. Ina da shekara 25 kwana nawa ne da ni a shekara? Shekara 25 kwana 9,000 ne daidai ba da ni ba. 9,000? Kuma fa haka ne. To shikenan abokina Wai Shado yana da shekara 27 shi kuma kwana nawa ne? Kuma kwana 9,000 ne da kwana 700 To Abba Simawa yana da shekara 23 shi kuma kwana nawa? kuma kwana 8,000 da kwana 200 da kwana 100. To kakansa Abba Simawa shekararsa 80 shi kuma kwana nawa ne? Shekara 80 kwana 2,000 da kwana 100. Kakansu abun nan Wai Shado shi kuma yana da shekara 60 kwana nawa ne? Shekara 60 kwana 2,000 da kwana 100. Wai kai lissafin a kanka yake ko kuma a daman ka sani ne kake faɗa? A'a kai na yake bai wasu daga Allah kowa da kai na kowa da kai na Allah ya da Gaskiya ne. To ni zan iya wannan lissafin zan iya? an Allah ya sa za ka iya sai ka iya ba zan tsara sai za ka iya ba zan tsara za ka iya ba. Gaskiya ne to amma ka yi makaranta? A'a Ba kai makaranta ba? Amma kuma ya kai karɓe wannan lissafin. bai wasu daga Allah kowa da kai. To kuma shi kenan Salisu Sha'awa da yake da shekara 30 fa. Shekara 30 kwana 10,000 ne da kwana 100. A to ba za ka iya faɗa min da turanci? Shekara ta kwana 10,000 ne. Ka ce ko ina ne da kai kenan kwana 10,000 da kwana 800. Da shi kenan Ladi yana da shekara DJ Wantu yana da shekara 40 shi kuma kwana nawa ne? Shekara 40. Ina da kwana 40 naira da 400. To faɗa min da Hausa. Ruwa mai yawon. Na gode da su fada. Amma fa wani lokacin zan ƙare neman kan ƙare ma ta biyu wasu shekaru ba. Yawwa da aiwa. Shi kenan yanzu me aka ce da masu kallon mu? Kamar yaya. Me aka ce musu na sunanka da kirarin ka dai ka ɗan yi musu san abin. Babangida ɗan babban gida an ba kwai ba a dariya Babangida ɗan ko guda ɗaya zai kawai su ko gaban da rika. To shi ke da kai burin ka kawai a koshi ne in gaskiya ya ɗauka noma. Wanda suke ya ɗauka da san gaba. Da can gama ya gama ba ya yawo da takalmi. Takalmi ba me yasa ba ka sa takalmi? Takalmi dai bauta na damuwa ta ga yanzu ciki ya da mutum da ciki ya ɗauka ba mai rana. Ka ga fa Wai Shado ba ka haska kafar tashi ba. Wai shi ba bai da matsalar takalmi ya ce wai. In dai kawai in dai menene? Zai rubu ya ɗauka da san gama ya gama. Me rumbu? Ciki bai manta kyautar in ka zama yau ba gobe ka ba shi. To gaskiya ne mun gode.